wato auta. Na'am baba. Abinda yasa na kira ki ni da ke yanzu na kebe ki anan. Akan magana wannan yaro ne da kike ta faman da jijiyar wuya a kansa. Ni ba zan zama mutumin banza ba, na riga nayi wa Mudi alƙawari a ƙauye, na ce lalle wannan magana anan za a yi ta. Da haka kar ki ƙara min irin wannan magana, ki ƙara zo min da magana wannan yaro. Kina ji ko? Tam. Da haka magana wani yaro da ke magana ba ta. Kwarai da gaske. Ko zaki madan ne? A'a, magana banza kai magana wofi. Yanzu haɗa ‘yan China da rawa da ka arta ala mutanen nan. Wani ka ba shi ni gogoni kawa. Mama yare baba yare. Haɗa Yarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya me ke damunta me ya faru da wannan yarinya ne? Kai jama'a. Wannan yarinya ba san ta da aljannu ba san ta da mutanen ƙwayo ba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ka ba shi ni gogoni kawa mama yare baba yare. Hada China da India da dukkan yare ga sunan kala-kala. Wai ina kuke ne yaran ku tawo mana ku zo ku taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Allah. Ni yanzu ya zan yi da wannan yarinya. Kai dama tana da aljanu yanzu. Dama tana da shi? To ba ta taɓa yi ba. Samo magani. Ka je ka kira mai riƙiya. Ina Samo magani. Kun san mene? Je ka. Da ina da maganin aljanu. To Samo magani. kuma Indiyawa. Ka ji ko? Yare kala-kala. China, India. Ka ji ko? Kai, Yarabawa Inyamurai duka. Baba, Maza. Kai kashe ta. Kai. Muke da ta lafiya. Wuci mene? Ka ji ko? Kai. Kar ka taɓa min abu. Muke da maganin Kar ka aljanu. kira mana. Ai muke da maganin aljanu. Bari ka gani yadda yi mata magani. Ka ji ko? Ni ne baba. Wallahi ni ne. Ka ji ko? Ina ka ji ko? ba ta mace. Ka ji ko? Yayi ni ne wallahi baba ba kai kenan na siyo maka kuli da zan maka canji. Ka ji ko? Ina da maganin aljanu. Kar ku ƙara dukan ta ita ce auta ko tsaya auta. Ni ce baba. Auta an san auta. Na'am baba ni ne. ba ta ansa ba. Ka ji ko? Ina ansa. Tsaya auta. Na'am. Ita ce.